Alhaji Mahmud, dama yaron nan asthmatic ne shi? Najib ba? Yo ai daɗaɗɗiyar asma ce kuma mun magance ta tuntuni. Oh my god. Akwai damuwa ne? Har yanzu asman nan tana nan tattare da shi. In fact, ta ma zama chronic. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. You are very stupid. Ina matsayin uban naki? Ni? Karki ta sha ƙarya. Baki tafasa ba ki kone ba. Get out from my sight. Najib, ta jikinka. Daga asibiti nake. Sai na je na tarar da an sallame ka dawo gida. Shi yasa na zo in duba jikinka. Najib, na san abin da yake yawa cikin zuciyarka. Ba yadda kake tunani ba ne abin da ya faru. Duk wani abin da za ka gaya mun ina riga na sani, so babu abin da za ka gaya mun yanzu fahimci ka gaya hakuri ka fita. Na ce, me yasa ba za ka bari in fahimtar da kai ba? Saboda kai mayaudari ne, maci amana ne kai. Salim, wallahi na yi da na sanin ka. Look. Me ya kare wai? Me ya ka? Salim ne ba. To me in kai ne? Sai me? Me ya kare ha? Me ya kare? Zan fita ba. Fita. Najib, ba zan fita ba. Wallahi sai ka saurare ni. Fita. Ba inda zan ci. Ka fita nan dai. Dan Allah, dan girman Allah ka tsaya ka saurare ni. Ban ci amanan ka ba, ban yaudare ka ba. Idan har ba so kake karasa nan mutum da ka san abin da ke tare da ni. Kai hakuri ka fita. Shikenan. Look, Najib. Ban yaudare ka ba, don Allah ka ba da dama ba ka da kai.
Salima, ina neman alfarma a wurinki. Idan dai har san da yake min gaskiya ne, to dan Allah ina so ki auri Najib. Ni kuma daga baya zan aure ki. Ban fahimci me kake nufi ba. A yau na samu labarin cewa Najib yana da ciwo. Yana da ciwon blood cancer. Wanda watanni 2 ne kacal suka rage masa a duniya. Don haka ne yasa na zo gare ki. Don Allah ina roƙonki. Ki taimaka. Ki auri Najib. Ni kuma na yi miki alƙawari zan aure ki daga baya. Na sani cewa aikata hakan yana da matuƙar wahala, amma daurewa zaki. Saboda Najib ya baro ƙasan da yake ne ba don komai ba, saboda baya so ya mutu a ƙasan da ba nasa ba. Baya so ya mutu ba a gaban iyayensa ba. Iyayen Najib suna cikin tashin hankali, za su rasa ɗansu. Su suka yi ƙoƙari suka ga cewa ya kamata a ce ko da za su rasa ɗansu, a ce samu jikan da za su iya kallo ya faranta musu ɗansu. Shi yasa mahaifinsu, shi yasa mahaifinki suka shawara da mahaifinsa hada ku aure. Don haka matuƙar kina so ke ma burin ke cika na mallaka ta a matsayin mijinki, don Allah don Annabi ki cika wa Najib burinsa. Salima, duk wanda ya sadaukarwa a soyayya baya asara, shi ma zai samu sakamako mai girma. Duk abin da ke cikin zuciya da ke yana rubuce a fuskar ki. Wani tabbaci kake da shi idan na aure shi zai mutu? Shirinsa a hannun mu yake? Da Raina, da naki, da nashi duka a hannun Allah suke. Amma ilimin kimiyya ai ba ƙarya bane. Me yasa idan suka ce za a yi ruwa ake yi? Me yasa idan suka sanar cewa za a yi zafi ake yi? Idan har za a iya yarda da wancan, to wannan ma dole a yarda da shi. Ni dai burina ki amince da girman Allah. To yanzu hankali na ya kwanta. Allah ya saka miki da alheri. Tunda dai har kin amince, share hawayenki. Ni kuma na miki alƙawari. Insha Allah zan cika miki alƙawarinki da kasancewa mijinki. Me yasa nake son kin ji na gani da kunne kwanaji kin dauzo cikin kai ta daji zama ce. Duk abin da ke cikin zuciya da ke yana rubuce a fuskar ki. Na yi so kala-kala amma baya kalar naki. Babu mamaki abin da kuka ke da Salim, za ku samu lada. Ki share hawayenki. Bayan wuya sai gaɗi. Kawai Salim nake so, shi nake so. Salim nake so. So ki haƙuri. Ki haƙuri. Yan uwanka kowa da ka gan shi nan ya ci ado ne don ya zo ya taya kamar na.
Ga kuma ka fito a wani yanayi daban. Ban gane aure ba. Auren ka ba. Najib, ina so in yi amfani da dama ta na kasancewa ta mahaifinka in baka umarnin cewa ka koma ka nemi Salim ku sasanta a tsakaninku domin Salim ba makiyinka ba, masoyinka. Hasali ma shi ya shiga ya fita ganin ya sasanta tsakaninku da Salim. Saboda ka ga dalilin da zai sa a ce kana ɗaukan shi a matsayin wanda ba masoyinka. Salim ba makiyinka ba ne. Kuma wallahi nake gaya maka, masoyinka ne na kin karawa, rashin fahimta ce kawai ta shiga tsakanin. Ba mutumin da za a ce kuna tare da shi yana cutar ka bane, mai ƙaunar ka ne fiye da yadda ake zato. Kuma dama tun farko yarinyar nan tun da ya ganta yake santa, fita ne bai fito ya faɗa cewa yana santa ba a zuciyarsa. Ka gani? Har mu kuma muka zo muka shiga aka yi wannan magana. Aka zo aka baka ita. Amma ba wai ya kwace maka ruwa bane ko wani abu. Mai ƙaunar ka ne, don haka ka neme shi, ka rike shi tsakani da Allah. Na tsakani da Allah yake rike da kai. Saboda haka ina mai baka shawara ka tashi ka je ka shirya. To. Baka ɗansa kiranka ba ma dai. Haba na ji. Alƙawari ko murke, taurari haske suke, sako na daga zuciya, ta kudi ni cikin muradi, hasken idanuwa na, mata ƙwari suna da kaidi, tarkon sakar ka fada. na sa'a rai ki duba a fuska zancen soyayyar mu yana aran are kar da ki manta. Farin ciki na baka da hankalin ka si ka auna, ka mai da ni matar ka karka min halin ɗana kunama. Na zauna so ya rike ni ya shige jini ka duba rai da fata. Shauran kwana 12 wa'adin da aka ɗauka mun ya cika, kuma gashi kullum jikina babu sauki, ƙara tafiya yake. Na so a ce yanzu ne ya kamata a ce na kama mahaifina shi kuma ya huta, amma sai Allah ya sa hakan bai zama lallai ya tabbata ba. Amma na san insha Allah abin da zaki haifa, wala mace ko namiji, zai tallafa a lokacin da ƙarfin mahaifina ya gama ƙarewa. Sannan kuma na san lokacin insha Allah Salim zai mai gurbi na a gurin mahaifina. Duk da na san cewar da ke da Salim kun sadaukar da soyayyarku ne a gare ni don ku kyautata mu, na kuma gode Allah ya saka muku da alkhairi. Ba zan taɓa manta da wannan sadaukarwa da kuka yi a gare ni ba.
ɗauko kiɗin mota ki kai ni gida. Na kira baba yanzu ya ce zai zo kai ka asibiti. Ba na so, kawai ki kai ni gida. Mu je asibiti. Ki ɗauko mukulli ki kai ni gida. Ya za ki ɗauko shi ki kawo shi gida maimakon ku wuce asibiti sai ki kawo shi gida. Ya za a yi da shi a cikin gida kuma? Shi ya ce in kawo shi gida. Ha! Mutum ɗaya sai asibiti. Ne ya ce ta kawo ni gida. Saboda kuma kun san mutuwa zan yi kawai ba ran mutu a jiki. Najib, yanzu ashe za a waye gari za ka tafi gaban ni saboda ki. Najib ka tafi gaban mu dan Allah da Annabi, Najib ka tafi gaban mu dan Allah. Kai jaba. Yanzu ashe akwai ranar da zan gani wannan bakar rana irin wannan. Najib. Doktor, don Allah ka zo gida na yanzu nan. Ka zo gida yanzu. Na gode. Da Allah da Annabi da mun shiga.